A daidai lokacin da rikici yake ƙara tsamari tsakanin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Saudi Arabia da kuma ƙasar Yemen, a daidai wannan lokacin inda a cikin 'yan kwanakin nan kun ga hatsaniyar fada take so ta kaure tsakanin wa'annan ƙasashen guda biyu, to a yanzu dai jamhuriyar musulunci tana ƙoƙarin tura wato tana kokarin taimakawa da kasar Yemen da sojoji da kuma kayan fada da kuma harsashai. A fadan da a labarin da yake zuwa mana dai a yanzu haka akwai ɗaruruwan sojoji da kuma tsaruruwan kayan fada wanda kasar Saudiya wanda ga jamhuriyar musulunci za su zo ta jibge su a kasar Yemen domin kare kasar Yemen da kuma kokarin yanda za a shafa yadda ake kokarin kulla rikici wato tsakanin wa'annan kasashen guda uku wanda suke makotan juna ne. Duk da kasar Yemen ta fito ta faɗi gasken bayani da kuma irin yadda kasar Dubai take so ta ɗauki nauyinta wajen kutse da kuma ɓanna kasar Saudiya, inda kasar Saudiya take kokarin ta yi yaƙi da kasashe guda biyu wato da kasar Yemen din da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta kasar Dubai. To a yanzu dai haka an hango jamhuriyar musulunci ta tada manya-manyan jiragenta da kuma dakarunta na sojoji domin ba da kariya da kasar Yemen da kuma kokarin yadda za ta kare bodarta da kuma kokarin yadda za ta ba da kariya musamman a cikin wannan rikicin da yake so ya faru. Duk da kasar Yemen ta fito ta tona asiri ta faɗi kuma irin yadda ake so a yi amfani da ita wajen yadda za a yi a kassara wannan ƙasa take kokarin gina wannan birni nata, da fito ta faɗi gaskiya dalilin da yasa duk da dai dama an san cewa abokanan gaban kasar Yemen din ne gabaki ɗaya, amma a wannan ɓangaren kuma sai aka ga ƙasa ɗaya tana so ta yi ƙoƙari da ƙasa ɗaya ta zame ta zo ta kawo mata ƙuduri ita kuma ta karɓa, wanda daga bisani ta zo ta tona asiri a inda ƙasar Saudiya ta samu labarin dalilin ma da yasa hakan ya faru. To yanzu rikicin yana so ya bar ƙasar Yemen ya koma tsakanin ƙasar ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma ƙasar Saudiya. Saboda haka sai a ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci a duk inda yake, ya kaskantar da kafirci kuma ya nuna mana munafikan musulmi su ma abu ta kansu. Wannan dai shine alamar tafiya ta gaskiya, wato wannan shine abin da ake gudu din. Shi yasa ake kokari ku haɗa kai ku zama tsintsiya madaurin ku ɗaya, kar ku zama tsintsiya waɗanda za ku je ku dinga taimakawa wasu ku kuma naku bangaren yana barkewa. Yau da ya gashi cikin ikon Allah tsakanin wa'annan kasashen waɗanda ake gani su ne jigo a yankin gabas tsakiya, wato su ne masu faɗa aji a yankin gabas tsakiya kuma su ne masu kuɗin yankin gabas tsakiya. Yau gashi tana neman ta balle musu tsakanin su a daidai lokacin da munafurce yake kokarin shiga tsakanin su, a daidai lokacin da ya kamata su taimakawa ƴan uwansu waɗanda aka fi shekara 2 ana zaluntar su, wato Falastin kenan, bayan goshewar su. To kuma yau ga su tsakanin nasu ma ana kokarin a balle wani kazamin fada wanda ba fata muke yi ba. Allah ya kare, Allah ya sa su gane, Allah ya sa sanadiyar wannan hada-hadan da duk mun san cewa kasar Yahudu ce take yi, duka mun san cewa kasar American ce suke yi, saboda su daman halin su ne su yi amfani da ku ƙarshe kuma su haɗa ku faɗa ku je ku ci gaba da kashe kanku. To ubangiji Allah sa su gane su zo a yi tafiya tare da su. To dai a yanzu haka kowane bangare yana nan yana shirye-shirye, kuma kowane bangare yana kokarin ɗaukan mataki daga lokacin da ɗaya yunkurin kai masa mataki yayi yunkurin kai masa hari. Kowa yana kokarin kare kansa, da wanda yake kokarin kare kansa da kuma wanda yake kokarin kaiwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku biyo mu insha Allah, duk abin da yake tafiya za ku je mu. Ai mun shiga sabuwar shekarar kuma sai abin da Allah ya gani, sai abin da muka gani, sai dai a ci gaba da addu'a ubangiji Allah tsare musulunci da musulman. Kasar Saudiya ta dauki alwashin cewa a cikin awa 24 za ta shafe kasar Dubai. A cikin awa 24 tace za ta shafe kasar Dubai. Jama'a ba fa ta kasa ba, a kasar Dubai. A inda duk wanda ya kasar Saudiya ya san aminan juna ne da su da Dubai, sannan kuma makotan juna ne. Sannan kuma duk irin tsarin mulkin su iri ɗaya ne, sannan kuma duk iyayen gidansu iri ɗaya ne, amma kwatsam sai aka wayi gari yau gashi yaki yana so ya balle tsakanin su. Idan mutane ba ku manta ba, ko da yake ana min tambaya, idan ba ku manta ba, a cikin yan kwana biyun nan an ga kasar Saudiya ta kai manya-manyan hare-hare har guda 2 a kasar Yemen kenan, a filin jirgi, a filin jirgi na ruwa, wato a tashar jirgin ruwa, inda wasu manya-manyan jirage mallakin kasar Dubai suka ɗauko makamai suna ƙoƙarin su zo su goge shi a ƙasar Yemen, inda ƙasar Saudiya ta hangi wannan jirgin kuma ta yi tunanin cewa ƙasar Dubai tana so ta yi amfani da dakarunmu na musulunci na Yemen ne akan ta tura musu makamai su yaƙe ta. Nan take ƙasar Saudiya ta bambama wannan jiragen. Duk da dai haka muka fuskanci labaran, amma ku biyo ni ku ji. Bayan kwana 2 kuma a ɗazu-ɗazun nan sai ga ƙasar Saudiya ta ƙara kai wani babban hari
a wasu jirage a wasu rukunin motoci na yaƙi wanda kasar su a nan bakin ruwan dai na kasar Yemen inda kasar Saudiya ta ƙara bambama shi. Duk da dakarun musulunci sun ɗauki alwashin cewa za su mai da martani, amma kuma sun faɗi dalilin da yasa kasar Saudiya take kawo musu hari. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine babban jami'i na cikin na kasar Yemen, wato na cikin dakarun mu na Yemen, wato Asarullah, wanda ya fito yayi bayani dalla tun daga farko, a inda yace kasar Dubai ta ɗauki nauyin su don cewa su kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Saudiya, amma fa ba a Makka ba ko a Madina ko a Riyadh ko kuma a wasu garuruwan da ake tunanin akwai jama'a. Ƙasar Dubai dai ta ɗauki nauyin wa'annan dakarun inda ba su karɓa ba, ko kuma in ce sun karɓa, ko kuma in ce inda ba su karɓa ba dai, inda da ya fito yana faɗan cewa an ɗauki nauyinsu ne da cewa za a ba su kuɗaɗe, wato ƙasar Dubai za ta ba su kuɗaɗe, ta ba su kayan yaƙi, kuma ta ba su makamai akan su farmaki wannan babban birnin da ƙasar Saudiya take ginawa, wanda ana tunanin cewa duk lokacin da Saudiya ta buɗe shi, to a nan yankin gabas ta tsakiya ba a maganar Qatar, ba a maganar Dubai, wato a duniya ma ana ganin wannan birnin shine na ɗaya, wanda ƙasar Saudiya ta ɓata lokacin da take kashe manya-manyan kuɗaɗe take jiran zuwa shekara ta 2030, wanda a wannan lokacin ake ƙoƙari a buɗe shi. To nan take dai kasar Dubai take so ta yi haɗin gwiwa, ko kuma in ce ta yi haɗin gwiwa, ko kuma ta yi barazana ga kasar Saudiya akan kar ta cimma wannan burin nata na gina wannan gurin. A inda Saudiya ta samu bayanan sirri akan wannan abu da take yi, nan take ta gargaɗi kasar Dubai akan cewa in har bata janye daga kan ƙudurinta ba, ko kuma bata dakatar da abin take yi ba, to ita fa za ta shafe ta ne a cikin awa 24. To amma jama'a mu dawo baya. Me ya kawo tsamin dangantaka yau tsakanin Saudiya da kasar Dubai, wanda dukkan abubuwan su suna yin su ne iri ɗaya, iyayen gidansu iri ɗaya ne, shugabannin su iri ɗaya ne, suna tafiya a muradi ɗaya ne, kuma duk wanda ya ce wannan kasar zai ce wannan kasar ne. To yau me yake faruwa ne yau gabaki ɗaya gashi nan ana so a haɗa rikici tsakanin su, kuma rikici yayi ƙarfi, dan a yanzu haka da nake muku maganar nan suna ta shirye-shiryen yaƙi tsakanin su. Duk da dakarun mu dai a tunanin mu dakarun na Yemen ba za su taɓa kawo wannan harin ba, ko kuma in ce ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, dan da sun ɗauki da abin da muhimmanci da abin ba haka yake ba. Duk da dai an ce mai kulla munafurci ne kuma shi ma aka kulla mai. Duk da mun san cewa dakarun ba za su karɓi ƙudurin ƙasar Dubai akan cewa su farmaki ƙasar Saudiya ba saboda wannan dalilan, sai dai sun fito sun tona asiri ga dalilan da ya sa ƙasar Dubai take so a ruguza wannan abun, kuma ga irin kuɗaɗen da ta bayar, kuma sannan ga irin kayan yakin da ta bayar, sannan kuma ga lokacin da suka yi. Bayan wannan kuma sun ɗauki alwashin cewa za su bi dukkan wasu gidan mai, wato duk wasu matatan mai wanda yake wannan ƙasar ta Saudiya, nan ma dakarunmu wanda su da kansu suka faɗa yanda aka ɗauki nauyinsu da yanda aka ɗauki nauyin su farmaki wannan ƙasar, da kuma gurare dai masu na tattalin arziki wanda za su lalata gabaki ɗaya. Amma dai dakarun musulunci sun fito sun faɗi dalla abin da yake faruwa. To jama'a, abin da zamu duba mu gani, yanzu idan wannan asirin ya tonu, duk da dakarun dai sai riga sun fayyace komai ba tare da sun ce za su mai da martani ba, amma dai sun faɗi dalilin da yasa za a kai wannan harin, dalilin da yasa Dubai ta shigo ta nemi zama da su, inda suka amince za su yi, duk da dai ba yin za su yi ba. Amma dai a yanzu haka rikicin ya bar tsakanin Yemen da Saudiya, yana so ya koma tsakanin Dubai da Saudiya, dan a yanzu haka barazanar yaƙi ce take kokarin barcewa tsakanin wa'annan ƙasashen guda biyu wanda aka san su aminan juna ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Shi yasa a rayuwa duk abin da zaka yi ka tsaya wa gaskiya. Shi kuma Bayahude yana amfani da kai ne daga lokacin da yaga kana neman ka zama mai barazana, ko kuma ce duk biyayyar da kake yi mai fa akwai lokacin da inda baka yi tunani ba nan zai je ya jona ka. Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya tsaya wa gaskiya. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniyar nan ka tsaya wa gaskiya.